Barkamu da wannan lokaci. Ga wasu darussa da za mu koya daga wannan musiba da cuta da ta same mu ta corona. Kamar da muke a gidaje yanzu, corona makarantu ta fara rufewa, ta koma da kowa gida. Domin mu tsaya mai nazari mu sake duba rayuwarmu. Domin kowa ya koma gida ya sake karatu. Bayan ta rufe makarantu sai cocika da masallatai. Wanda kuma yake nuna cewa yake faɗakar da mu cewa addini a zuciya yake ba a gini ba. A zuciya da ayyukanmu da rayuwarmu a nan addini yake. So corona tana tunasar da mu yadda za mu rage munafunci, yadda za mu daina addinin ganin ido, yadda za mu iya bauta wa Allah a cikin zukatanmu a inda muke. Lokacin cika da masallatai, hakan ya sa yanzu kowane gida da kowa ya kamata ya zama masallaci ko coci. Duk da cewa dai ba ma jin wa'azin da muka saba ci a cocika da masallatai, amma hakan ya sa ita kanta corona takan yi wa'azin, ko a takaice yanzu tana yin wa'azin da ba ma jin irinsu a masallatai da cocika. Kana zaune a gida za ka yi tunanin cewa za ka iya kamuwa da ciwo wanda ba wanda zai zo maka hannu, wanda idan ka mutu ma ba wanda zai zo je kusa da inda ake jana'izarka. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne. Wani lokacin ma an kai wani tunanin baka san lokacin da ka fara addu'a ba. Darasi na biyu shine yadda corona take so a cire bambance-bambance da ke tsakanin yadda a cikin tunaninmu da ayyukanmu muka fifita bambance-bambance wanda suka samo asali ta wajen kwaɗayin abubuwan duniya da kuma abubuwan son neman jin daɗi na wannan rayuwar. Faratun daga bambancin da ke cikin ƙabilu, bambancin da ke cikin addinai, bambancin da ke cikin ma'aikata gurin aiki. Za a ga likita idan ba dan uwan shi likita ba baya ganin wani da mutunci sosai. Haka ma lauyoyi, haka sojoji ma idan ba soja dan uwan shi bane baya kallon shi a cikakken mutum. Haka kuma bambance-bambance ma wanda suke bambance-bambance ne na supporters, kamar irin bambanci na supporters ɗin 'yan ƙwallo da za a ga Arsenal, Manchester wani lokacin har ai tsamari har ai so ya kai ga faɗa. Ga bambanci na siyasa, ko ta wanne fuska a cikin gidaje, a cikin gurin aiki da gurare daban-daban za a dinga kawo bambanci, kowane zai kawo rabuwa na abin da yake guda ɗaya. So corona ta zo ta haɗa gaba ɗaya, ita ba ta nuna wannan bambanci. Kowanne kamawa take, kowanne taɓawa take yi. Kuma hakan ya sa duk wannan bambance-bambancen an ɗan manta da su, saboda ya zama dole a haɗa hannu a yaƙe ta. Tana so ko bayan ta tafi mu manta da wannan bambance-bambancen, mu dawo mu zama ɗaya kamar yadda yake a tsarin halitta. Darasi na gaba kuma da corona take so mu daɗa koya shine akan yadda muka ɗauki abubuwan duniya da mulki da kuɗi da iko da sauran abubuwa wanda suke ba da jin daɗi na wannan duniyar. Mun ɗauke su kamar su ne komai. Kusan duka rayuwarmu su muke ba. Muna neman ilimi, muna neman mukamai, muna hana kanmu bacci, muna kashe, muna ɗaukan matakai, muna yin mugayen abubuwa domin mu tabbatar mun tara wannan abubuwa. Amma da corona ta zo ta nuna cewa duk wannan abubuwan ba su da wasu muhimmanci a gare mu. Wato ba za su iya kare mu daga ita ba. Hakan ina tunasar da mu cewa ba wayannan abubuwa ya kamata mu dinga kashe kanmu saboda su ba. Tunda mu yawancin ƙasashe ma daga manyan wanda suke da mukami, da suke da dukiya, da suke da iko, da suke da ilimi, daga su take faruwa. Kuma in ta kama su babu magani, babu rigakafi. Wannan darussa ne wanda corona ta zo da shi, wanda kuma ya kamata mu aiki da su, wanda ya kamata mu bar su a zukatanmu ko da bayan ma ta tafi. Darasi na gaba shine yadda corona ta gaya wa kimiyya magana. Ta nuna kimiyya cewa ya kamata ta zage dantse, ya kamata ta rage girman kai. Abubuwan da take gani ta sani har yanzu bata gama sani ba. Akwai wani ɓangare na rayuwa wanda bata sa shi a cikin nazarinta ba, kuma hakan ya sa wannan ciwon ya zo ya bata mamaki.